Iya wuya sai babu soki juyan baya. Khadija ta mai kyawu san kowa hasken alƙarya. Zanyo yaƙi kan sanki a ce mini bawa da shirya. So ya zarce tunanin mai ilimi kan kimiyya. Ko da mu gaye so na samu hasken halayya. Da hannu da kirge ni yaushe ki tunani mun damƙe lawa Khadija tuwishin me zai dame mu. Ki bani dama furta so ba zai zamo laifi ba. Ki ce ta farko ƙarshe zancen ba zan wasa ba. Ki ɗaya na nuna zuciya ba za ki rasa wuri ba. Da ke da yarda kowa ya shaida. Ki yarda da ni domin a san kina yau nisa. Ka bani Khadija tuna more, ki gyala batun wancan da gani kin san tuni ya zare. Ka gida ga mota ta Allah shi ne ya hore. Siki mimmi ya kafar ki Khadija gida na ki tare. Allah shi ya yarda magana kin hale su da fatan da nake Khadija abin da nake so zan samu. Ku ta saka ta gunar mai kyan hali. Ubar sokin yi da ni zuciya ta kike kai dalli. Ya kauna da dace domin raina ki ba kulli. So ba a cinikin sabar ya kira wani lali. Kin zamto fitilata kitinan inda na manta. Yau te mana kyau kan kauna rabu ka samu ga goban mu. Iya wuya sai babu soki juyan baya.